Sanda. Duk da haka dai ka cancanci babban kyauta daga wajena Sanda. Kaga wannan abin muhimmancinsa a wajena ya fi muhimmancin kujerar sanata da nake nema. Ya fi komai muhimmanci a gare ni da rayuwata baki ɗaya. Don haka ka sanar da ni me kake so in yi. Kiyo Annabi Salati. Sallallahu alaihi wasallam. I'm leaving. Ya aka yi na ganka haka. Kai akwai ƙura fa. Ya aka yi mai faru. Na ga wasu tsuntsaye suna shawagi a wajen shekar da muke. Na ga hankaka. Na ga shahu. Idan lissafi na ya daidai. Nan shekar da muke za su haɗu. Daga gefe na ta ne da unguli tana ƙyarto. Ka san ba ta jewa banza. Don haka na fidda kai. Dan ka wada da ita ka fidda ita. In ba ka wada ba ni dai na zuba. Ki haƙuri akwai ɗan tambayoyi da nake so na miki. Ba na so kuma ki min tambaya cikin tambaya. Ki bari in na gama na WhatsApp sai ki tambayan da ke bukata. To, Allah ya sa in iya jurewa. Ya ake min wasu abubuwa a nan makarantar. In dinga tafiya ana taka sahuna. Idan ba zan ɗau mummunan mataki ba Allah ito nan asiri ba. In ba zan zub da jini a makarantar nan ba Allah ya tsine mu. Wanda kake nufi da kake wannan furshin haka? Dalilin zuwan mu shine akwai abokinmu da ya bata. Kwana da kwanaki mun neme shi mun rasa inda yake. Shi yasa muka yi sharar mu kawo kukan mu a hukumar 'yan sanda. Ina ganin kila za a iya taimakawa a nemo mana shi don kar ya bata a banza. Wannan shine kawai dalilin zuwan mu. Waye abokin naku kuma ina ya bata? Ga hoton shi muna tare da shi.